to kamar yadda kuke gani yanzu a nan muna biki ne na cikin shekara guda na fara shirin wato hip hop square, Hausa hip hop square na Quincy Shark a nan gidan Radio Vision. To kamar yadda kuke gani Zainab ta shirya tsaf da sauran members ɗinta, za a miƙa shi wannan certificate zuwa ga GM Mala Adamu Ladan kuma siyasa. An kammala miƙa layin certificate kenan. Wannan rana ce mai matuƙar farin ciki kwarai da gaske da muke wannan biki, duk da cewa ba mu muka shirya bikin ba, mun shagalta ma cewa wannan shirin har ya kai shekara guda, sai da ku members na wannan kungiya kuka zo kuka sami ku faɗakar da mu cewa kun shirya wannan biki. Wannan ba wani abu yake nuna mu da ci ba, illa cewa lalle abin da muke yi ba muna yi a ƙasa bane, muna yi yana zuwa kunnan waɗanda ake yi domin su kama wannan gida. Saboda haka ba za mu manta da ku ba, kuma ku abokan tafiya ne, kuma muna ba ku tabbacin cewa wannan program din naku ne. Yanzu na mika wannan program din kuma da wannan murna kek na taya murna da aka yi da wannan certificate din a hannunku. Za ku ga cewa yaya zai rayu ya wuce yadda yake yanzu. Kun san cewa wannan tashar tana da tashar talabijin, sunan tashar talabijin din tamu sunan ta Farin Wata, tana na akan Star Times ana kallanta. To idan kuka bunƙasa wannan shirin kamar yadda Nomis G yake a can akwai zina. Aha, to na fito da zafi na yi maganin matsafi, albishir ku bani kifi kan ku baro ya daci, ni fa baka bani haushi ba a yin fada da sarki dan yi fa ke bani kaki, gobe za ta bani kambi dan uwa a je zumuɗi jira lokacin ka yayi ba a damuna da Assalamu alaikum yaro mai gemu ke magana, gane ba HS bigin da ku ji mana bajin tsoro shi yasa bana gudun yin magana, in ka dame mu sai mu sassara ka da ada, in ka ji kiɗa na kauri to ni ne a kai, ko ba sauti muna safan sirawa da kai, wanda ba da sako sai da ni na kai. This is the time for Bamuso want to carry my belonging and then get baby lesson costing the saving make it right chosen measure and bosom take a judges and brain from the mayor the bear say together every day zibanake it's the masona take pass the mayina suke don rappers ina kuke ma hasada wasa suke shugaban kasa da yan majalisi. Abin da ya rage shine yanka kek. 4 3 2 1. Ana mugun tare. Akwai bari ya kala ta bira kumi iyawa ginshikin wasa da doki babu linzami, wani kan samu sa gudu hisna ma dole jagini.